amma ba a taba malami a tarihin musulunci wanda yace annabi wani ya fi manzon Allah daraja ba sai yau dai kamar a zauri da na fara jiya ba me zaka ce da wannan da wannan hadisi na wani ba yahude ya tafi ya samu manzon Allah yana kuka yace wani shine annabi hadisin annabi Musa da muka ga wannan yawa mutane su fahimta kai ka fahimta amma su ba su sani ba ai ka ci gaba ya kawo kara cewa ga wani sahabinka ya mare ni manzon Allah yace a kira wannan me yasa ka mare shi yace muna magana ne cewa kai manzon Allah kai ne fiyayyen annabawa ka fi dukkan annabawa daraja shine sai na tambaye shi nace mishi hadda manzon mu shine shi wannan ba yau da sai yace annabi Musa yafi manzon ku saboda yace annabi Musa yafi ka shi yasa na mare shi shine shi manzon Allah yake gaya mishi cewa ku daina fifita ni akan wasu annabawa kuna ce na fi su saboda ranan gobe a lokacin da duk aka so ma ni ne mutum na farko da zan fara farkawa idan na farka zan ga annabi Musa yana rike da kujeran mulki na Ubangiji ban sani ba ko shi bai so ma bane ko kuma ya riga ni farkawa to anan idan ka duba manzo Allah har ila yau yana gargadin a daina fifita shi kan wasu annaba ana ce yafi annaba Allah ya fata malam abinda nake so ka gane shi karatu ba daukan takarda ake yi a bude a karanta a ce an gane ba zuwa wurin malamai ake yi su ganar na gaya maka cewa wannan maganganu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a ma'aridin tawazu bari in baka wani hadisin yanzu a ganinka da manzon Allah yace da sama bata kunshi kasa bata kunshi sama bata inuwanci wanda yafi Abu Dharr gaskiya ba kana gane yana nufin Abu Dharr yafi manzon Allah gaskiya hadisi ne a littafin da ka kawo wannan hadisin a ciki wannan yake wato Sahihul Bukhari a cikin littafin da wannan hadisin da ka fadi yake a cikin hadisin ma adallatil hadra wa la aqallatil ghabra wa asbaqa lahjatin min abi zarr yake a ganin ka yana nufin manzon Allah bai fi Abu Dharr gaskiya ba to ba haka karatu yake ba karatu ana daukan shi wurin malamai ne kuma yana da zawabi sun shi kowanne nassu yana da yanda ake fahimtan shi watan wannan hadisi da ka kawo yana koyar da sahabbai ne su ladabi wurin mu'amala da masu wasu addinai yana koyar da zaman lafiya yana koyar da rashin alfahari gaban wani kar ka sa mashi damuwa a zuciyar shi da makamantan waɗannan sifofin iyakan abin da duk malaman musulunci tun daga sayyidina Abubakar har malamin da yau yake cikin duniya suka fahimta kenan daga wannan hadisin in banda wanda malaman islamiyya da suka ce su malamai ne suka sayo Sahihul Bukhari a kasuwa suka zo suka bude suka karanta ko wanda suka je suka sayi software na al-maktaba shamila suka sa a computer suka bincika suka gani suka ce sun zama malamai hum rijalun makallan kai manzon Allah matsayin da Allah bai kai shi ba ina so da kai da malamanka ko da masu duk irin wannan magana ku je ku nemo mana matsayin da Allah ya kai manzon Allah tukuna